Masu mu barkanmu da yawar haka. Hukumar kula da sufuri ta jihar Kano da ake kira Karota ta ce daga yanzu duk mai son ya tuƙa babur mai taya uku wato keke napep ko kuma adaidaita sahu sai ya biya naira 100,000 a sakamakon naira 8,000. Mutane da yawa suna ganin an tsawwala, ta ina za su fara? Mutane suna kokawa da wannan lamari da hukumar Karota za ta sa 'yan Karota. Hukumar Karotan ta tabbatar da cewar kafin ta ba duk wani matuƙin adaidaita sahu lasisi sai ya biya wannan naira 100,000 kafin a ba shi wannan lasisi a maimakon naira 8,000 a da. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito manajan daraktan hukumar babba ɗan agunde na sanar da wannan sauyi a wannan ranar. Shin ya kuke kallon wannan batun zai kasance? To muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribing tun a baya, muna so ka yi like ka share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo masu muhimmanci irin waɗannan. Muna godiya.